Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yanwa barkamu da haka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka maida hotonka zuwa cartoon. Mar dai waɗannan hotunan da kuke gani. Dan haka ƴan uwa ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi hakan. Ƴan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyon mu. Domin ka maida hotunan ka su koma na cartoon zaka buƙaci ka shiga Play Store ka yi searching wani application mai suna Photo Lab. Gashi nan wannan application din mai suna Photo Lab Picture Editor. To sai ka install din shi. To bayan ka gama install din shi sai ka bude. Idan ka bude application din zai maka display kamar haka nan. To ga nan wurin cancel sai kai cancel din shi. To bayan ka cancel zai dinga maka loading haka nan. Zai maka display kalolin cartoon din da aka yi ko kuma kalolin cartoon da kake so mai da hotonka. Yanzu misali kun gani gashi kowanne ga cartoons kala ga masters kala sai ka zabi wanda yake so. To yanzu misali ni barin zabi wannan. To idan na shige shi zan bar tona yanzu ga wannan hoton barin zabe shi. Kun ga wannan hoton na kun gan shi to yanzu barin mai da shi ya koma kamar wancan. To idan ka shiga zai maka wannan zan shi kana cewa gashi nan gurin zai nuna maka processing sai ka jira shi ya gama processing. Yana gama processing zai dawo maka kun gani da ya koma cartoon din nan kun gani ko. To yanzu akwai wani abubuwa ma da zaka iya ƙara. Yanzu misali bari in ƙara abu gani ga animate kun gani idan na shiga nan gurin wurin animate din. To a nan gurin ƙasa zai nuna maka duk wani animate da kake so. Yanzu bari nemo wani. Yanzu bari mu gani ga wannan yanzu gani sa wannan shi ma zaka ja shi ran processing. To ka gani kun gani ya koma ma kaman wani style haka nan. To yanzu kana so kai save din shi bayan ka gama sai ka danna gurin marking din kana danna marking zai nuna maka animate effect will be lost in a combo sai ka danna apply. To bayan ka danna apply zai zo maka nan gurin. To ga in kana so kai save din shi ya koma kan wayanka ga nan gurin sai ka shige shi. Idan ka shiga na got na to kana na got ga an gurin kasa nan gani ga Photo Lab download sai ka shiga wurin download. Kada zai maka display kamar nan gurin sai ka danna to kana kansa ga kun gani ya rubuta mu video saved. Yanwa idan wannan bidiyon ya burge ku dan Allah ku danna mana subscribe saboda hakan zai ba mu kwarin gwiwan yi muku bidiyoyi irin waɗannan. Ma'assalam.